Amina baban so ne. Ashe warewa shallewa burgitawa juya. Mijin Amina baban gurmi dan garba mai hagu mai dama. Ka kashe fankanin. Ai na kashe dan garba. Ashe warewa shallewa burgitawa juya. Haka tuno min Usman mai gurmi Shehu dan lawan kanin Ibrahim na Sani yayin Diji Shehu dan mutanen ka. Ba mun kumbi na ji daɗin waka. Kai ma din maganar bana nan. Idan dare ya ɗala sai ka taɓa nonon ka ji daɗin kwanci. Cewa ya sani dan garba ko bai duba shi. Ka gane nufi ne ne? Wayo inda nono kwanta in babu nono tashi. Ki bi bayan layi ba? Wayo inda nono kwanta in babu nono tashi. Mati na mata uban ɗaki na mati ba ka zuwa babura. Isa ɗan wudil mai gurmi. Isa ɗan wudil mai gurmi. Na banka amanar hawan gaishe ka. Mati ba ka zuwa babura dan garba wannan amana ce aka ba mu Kada mati ka yau. zaura na sauka. Mati na mata na gode ma Allah ya ƙara ɗarewa. Amin dan garba dan Suleiman. Ani sai na taɓa nonon Abdulhamid Tisa. tun na yaro na aka yi mani mugun sabo. Ban taɓa kwanci ban ga yan mata ba. Haba dan garba. Baka taba kwana baka ji wani In wushi bi ba. garin yitar, in bi ta kyawa, in ci magarya, in ci garin yitar gangaro jama'are. In ci garin yitar ta magarya, in tafi yawo in gano jama'are. Allah sa na gano ɗan faɗan jama'are. Audal Hamidi Cijanawa, kamsinan kuɗin walawa, Allah mu dai ya tsare mu. Na Bello Shaibu na Aminu Buhari da harta ba. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Ya raga abun mamaki dottiye amma ya lashe. Ya raga abun mamaki dottiye ya ci matar ɗansa. Allah wadaran ɗan inta da aihuwarsa ba na kalinsa. Ya raga abun mamaki mareniya da katon bumbun amma wata mai kuwa abba. Sai gashi mijin Aminu baban sa. Taɓa mana kumbi da jirani. Cani mu koma Bauchi ko mu leƙa giyade. Bauchi muna da masoya mijin Na Aminu. je na gaida Ciroma ya saya mini babbar riga. Ta wakila ki ta yaga ta waidan kishi. Ta wakila ki ta yaga ta waidan kishi. Yo ai ni dadiran ta ba ni Ni iya. dadilanci ba na iya shi sai mai shi. Sai mai nera. Iya ta wazan sauka garba ta ni ban laina ba ranar sada. Garba ta ni ban laina ba dan mai leda. Garba amana dogo na Aminu Langwai. Garba amana dogo na amina dangwai dangwai. Daga amanar asabe angulu amanar lano. Allah sarki. Allah wakannin Ibrahim. Na mere amanar hawa jin mai ɗarka muka ta tafi birnin Ta Neja. tafi birnin tafi. Mai sauraro barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da sake saduwa. Ka yi subscribing ɗin channel ɗinmu domin samun waƙoƙinmu daga AA Bai TV.
Ka saurari wannan waka ta Hassan Wayam ta wakar rayuwa, sai kuma wakarsa ta kukan kurciya tana kukan zabuwa. Ita dai wannan waka an yi ta ne domin nishadantarwa, domin ta nishadantar da ku masu kallo. Wannan waka an yi ta ne a shekarar 1985 wanda marigayi Hassan Wayam ya yi ta, kuma muna muku fatan alkhairi. Allah ya saka da alkhairi da sauraronmu da kuka yi kuma da kallonmu da kuka yi akan wannan channel tamu mai albarka YouTube channel. A huta lafiya.